أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فكلهم فلا فريد عليهم ولا هم ينقذون. الله يتوكلنا لهم من هل تاو أن أدم من مسله دغ مثال جرج نوح أبن دهنن سيا أيكتا أيو ما يركبون أبن ذا سهو تارد دربتو دكايا. Allah ya ce wa inna sha'a da mun so ni gurikihum sai mu durmi ya mutanen ma a ijadu sufun ga samun jiragen Allah ya ce fa la sarika lahum bacce to a gare su wala hum babu su yin kazo ne suna tsamu da kansu Allah ya ce wane su illa rahmatan minna wa ta'an ilahi Allah ya ce illa rahmatan sai face jin kai minna daga mu wa mata'an da ba da jin da'i ga talikai ilahi nin ya zuwa lokacin karewar ajillin su wa idza qila lahum ittaqu ma bayna aydikum wa ma khalfakum Allah ya ce wa idza qila lahum an an ce wa kafirai ittaqu ku ji tsoran ma baina aidikum abinda ke gabanku na azabar duniya kamar yadda wasu suke ji wa ma kalfakum ku ji tsoran abinda ke bayanku na azabar lahira la'allakum haqiqa ku turhamuna am ku jin kai wa ma ta'tihim min ayatin min ayati rabbihim illa kanu anham ughli Allah ya ce a araro sun bujira wa ma ta'tihim bi zo musu ba min ayatin daga aya min ayatin rabbihim daga ayoyin Allah masu nuna cikakkar kudura Allah ya ce illa kanu sai sun zamanto an ha daga ayar mu'urri ne mu bujirta ba su kula ba wa idza qila lahum anfiqu mimma razaqakum Allah قَالَ الَّذِينَ كَفَرُوا لِلَّذِينَ آمَنُوا أَرْضِهِمْ مَنْ لَوْ يَشَاءُ اللَّهُ أَدْعَمًا Allah ya ce wa idza qila an an ce musu talakkawan sahabbai sun yi magana lahum ga masu arzikin su an fiko ku bada abinci alaina gare mu min marazaqakumullahu daga abinda Allah ya arzuta ku min al'amwali daga dukiyar ku qalan lazina kafaru Allah ya ce wanda sun kahurta sai su hadi lil ladzina amanu ga wanda sun bada gaskiya istihza'an bihim suna izgili da musulmi a nudi imu ma bada abinci mallau insha'allahu wanda an Allah ya so a da mahu sai ya bashi abinci fi maka'adikum gurin zaman ku haza wannan suka ce inan tumu ku da kuke cewa mu ba ku sadaka kun zamna kun ce Allah ke bada abinci illa fi dalalin kuna cikin bata mu bi ni mabayini kaka kun ce Allah ke bada abinci kuma kuke neman sadaka kahurai kenan kun ce Allah yake bada abinci kuma sadakar mi za ku je ku zamna ya ba ku me kace a karanu kai na'am kahuri ai jaraba ne Allah ka kare mana sharri wala haula wala quwata illa billah aliyyil azim na'am me kace na'am ashara bi zalika ila annahum taraku na'am ila annahum kama taraku huquqal khaliqi yace wannan yayi nuni yadda su kahurai sun bar haƙoƙin Allah taraku huquqal khaliqi kuma sun bar haƙoƙin talakai wa hadhihi al-aya nazalat hikayatan wannan aya ta sauka ne dan bada hikaya ana ba'adul jababirin ga shashin masu tsaurin kai daga cikin kahurai kala asi ibn wa'il kaman asi dan wa'ili as-sahmi as-sahmi wa ghairihi da wannan sa kana idza sa'alahu al-miskin kana idza sa'alahu al-miskinu wanda an talaka yace mishi ina sadaka kana lahu izhabi ila rabbika yace tahi ka roki Allah ba huwa aulamin ni shine ya kamata ya baka shi yayi ka ina ruwana da kai qaddim ma akalla Allah ya hana ka afa ada amuka ni kuma na baka kaji ka kahuri yanzu ku kaga kuka ga wannan yanzu ya shiryu a'udhu billahi minash shaitanir rajim Allah ka shirya su da mu ikon Allah wa karita masaka bi hadha ba'dul bukhala'il yace shashan marowata ma daga cikin musulmi sun riƙo magana irin ta kahurai yaquluna suna cewa la nuhi min hurmatillah ya man haramahullah suna cewa wanda Allah ya hana mu ma ban ma bashi wa lam ya'lamu anna al-fuqara'a bazan san ba su talakkawan ya maluna zadan lil agniya so suke daukar guzurin lahira su kaiwa masu arziki lahira walau la fuqara'u ba dan talakawa ba man tafa'al ganiyu biginahu yace da mai arziki me zai yi da dukiyar tashi wa zai yi icce wa zai kwashe masalga wa zai ma aski wa zai gyara katanar takalmi wa zai maka dinki wa zai nome maka gonarka wai in kowa da kudin nashi ina amfanin kudin ka Allah ya ce nayi talakawa dan wanda na bai kudi su ji dadin kudi su kuma talakawa su ji dadin talauci in kiyama ta tashi su kuma talakawa su dauki lada ta wanda ya ba su abinci kuma su kai lahira in baiwa masu arzikin lada su ma an kai su aljanna yace banna dora wani abu sai kan hikima kurum eh da na bar wasu talakawa wasu masu arziki dan talakawan su taimakawa wanda suke da akwai wannan yawa wannan aski shi ko wancan ya dinka mishi riga wannan yawa wannan barema shi ko wancan ya mishi gini in duk kudin mu daya karhin mu daya arzikin mu daya
to sai dai kawa kanka gini, kawa kanka noma, kawa kanka aski, kawa diyanka. Ko ba haka ba zai faru? To kanan Allah bai yin komai sai a gurin shi illa li hikima. Allah bai yin wani abu sai yayi shi ne dan hikima abin ya amfane mu kawai. Allah ya shiryar da mu. Yace mai tsaron Allah da amincin Allah yana cewa kawamu dunya bi arba'ati ashiya. Yace duniya batta zama sai da abu hudu. Bi ilmul ulama'i. Da sanin malamai. Wabi adilil amrai. Da adalcin saraki. Wabi sahawatil agniya. Da kyautar masu arziki. Wabi da'awatil fuqara. Da addu'ar talakawa, Allah ka taimaki wani ya taimake mu. Wannan abin hudu su suka rike duniya. Ba dan shi ba da duniya ta halaka. Walaula ilmul ulama'u. Yace ba dan sanin malum ma ba. La halaka lijahil. Ja jahilai sun halaka. Wannan magana ta kahure da sai ta zauna musu a rai su bar addini. To amma da malamai sun warware abin sai ka gane inda aka nuna. Walaula da'awatul fuqara. Yace ba dan addu'ar talakawa ba da suke roƙon Allah, Allah yana karbar addu'ar su. La halaka al-aghniya. Da masu arziki duk gaba ɗaya sun halaka saboda cin riba da kiburu. Na'am. Walaula sahawatul aghniya. Yace ba dan kyautar masu arziki ba. La halaka al-fuqara. Da talakawa su ko sun halaka saboda basu abinci. Walaula adlul amrai. Ba dan adalcin sarakuna ba. La akala ba'dhun nasi ba'dan. Da mutane sun yanka junansu sun yi miya. Kama ya akulu dhi'ib. Yadda kura take cin tumaki. Tsoro ne yana. Allah ya ce walaula difa'u llahi nasa ba'arahum bi ba'ril lafazatil ardu. Eh ba dan Allah yana ijewar mutane ba, junansu da juna. Allah ya ce da kasan nan ta baci. Kana so ka wa wancan zalimci, kana tsoron wancan, kuma sai kai shuru. Eh amma fa ka san ka hikarin shi. Amma tsoron wan haka yasa ka rubu da shi. Allah ya kare mu. Me kace a karma kallon? Amin. Allah yace wa yaquluna kahurai, suna cewa mu'minai mata hazal wa'adu, alqawlin naku na tashin alqiyama yaushe ne? In kuntum sadiqina, in kuna da gaskiya Allah kiyama zai tashi wata rana ce. Ma yanzuruna illa sayatan wa'idatan ta'khudhuhum aw yakhthimun. Allah yace ma yanzuruna kahurai, ba komai ba suke jira, illa sayhatan sai kururuwa wahida ɗaya daga bakin mala'ika Israfila, ta'khudhuhum takama suwahum yakhsimun. Allah yace ga baka sunan suna tsananin husuma, kai kawo cikin kasuwa da sai da saida. Ala yanta'iuna tawfiyatan wa la ilaha illallah. Allah yace idan mala'ika ya busa kaho, fala yastadiuna tawfiyatan, mutane ba za su iya wasiya da junansu ba, awawa na kaza kal, awawa na kaza. Allah ya ce wala ila ahlihim yarji'un. Allah ya ce yan kasuwa ba za su komo ba gida daga kasuwa, a can za a mutu. Allah ya ce wani fika fi sura, za a yi busa ta kaho, busar kaho ta biyu ta tashin alkiyama, tsakanin ta tashin duniya da ta tashin lahira shekara 40 ne. Allah ya ce fa izahum, sai ga maka yan cikin minal lajidasi, daga cikin kaburburra mutane, ila rabbihim, zuwa yin ubangiji yansu dole, suna huta da gaugawa. Me kace? Waruwiya. An yi ruwaya. Ga annabi mai tsira da amincin Allah. Ya ce idan dan Adam ya mutu, Allah yana aiko mishi mala'ika. Ya yi kira wajen kanshi. Sai ya ce, kai dan Adam, ka kashe kanka a duniya, ko ni na kashe ka, amka talutuka za ka ce. Yau ka tara dukiya, ko ku ni na tara ma, ka bar duniya, amtara katka, ko ku ita ce ta barka. In an ajiye mutum ya mutu, za a mishi wanka, sai ya yi kira a wajen kan mutumin sau uku, ya ibnu adam, kai dan adam, aina nafsuka qawiyun, ina ran naka mai karhi, ma adafa ul yawma, to menene ya hitaram ni a yau, gashi sai an dauke ka amma wanka. Aina jalaluka, yace ina zuciyar taka, aina qalbuka, ayo jariyun, ina zuciyar taka mai tsaurin kai, ma adafa ul yawma, menene ya hitaram ni a yau, aina lisanika fasihun, yace ina harshen naka mai fasaha, aina jamaluka, ina kyan naka ingantacce, aina ahaluka, ina iyalin naka, ina yan uwanka, ina danginka makusata. In an ajiye wa mutum gurin likkaho ne, za a yi mala'ika zai yi kiran mutum a wajen kanshi, kai dan adam, kana bulaguro mai nisa yau, tun da kake baka taɓa dogon bulaguro kamar wannan, ba za ka dawo ba.
Allahu akbar. Yawma tara ajaban. Yau zaka ga mamaki. Ma ra'aita mithla. Wanda tunda kake baka taɓa ba ganin mamaki kamar yau in an saka a kabari. Ai za wuri a cikin janazaki. In an sanya mutun cikin makara. Na da inda ra'asi. Malaika zai yi kiran mutun a wajen kanshi sau uku. Ya ibni Adam. Yace kai dan Adam. Duba laka. Marhaban da kai aljanna ta yi murnalka. In aslata amaraka. In kai kin inganta addininka wasiya baka da zuciyarka in kunta minal mu'minina in kana daga cikin masu biyayya wa wailul laka yace kai canka in kunta minal asina in ka zamanto daga cikin masu sabo fa iza hu mila ala alaqi rijal yace in an dauki mutum bisa ka hadal mazaje za a kai abin ne na da inda rafi a lokacin nan mala'ikan zai yi kira a wajen kanshi sau uku ya ibn adam yace kai dan adam sofa tarama amilita a sannu zaka ga abin da kai sofa jiza alaika a sannu za a saka wuta maka in kana khairan fa khairun wa in sharran fa sharrun yace in alheri kai alheri in sharri sharri ai za wuri alaka fi kabari yace in an aje mutum bisa gabar kabarin shi na da inda kabari a lokacin nan mala'ikan zai yi kiran mutum a wajen kabarin shi sau uku yace kai dan adam ma tara bi hadal haraji me ka gani a wannan rugazazzan ramin ma kaddamta li hadal kabari a me ka gabatawa wannan kabarin naka min zalikal gina daga wannan wadatar da ka samu ma adatta li hadal garabati an gane an haka aje bakin mutum bakin kabari mala'ika zai tambaye shi yace to wannan rugulgujajjen gumi ka tanada mishi yace kuma wannan kabarin me ka ajje mishi a dukiyar da ka tara min bayani shi wani yace tsakankanin yan uwa wala afaribi da dangi faiza wuri a fil ahadi an an sa mutun cikin loto yadi inda rafi mala'ika zai kira a wajen kanshi sau uku ya ibni adam kai dan adam ja annasu min indika mutane husun koma sun barka yaruka makwabtanka warufaka'uka da abokanka kuma kamu inda kabari ka basu tsaya ba gurin kabarin ka hukuwa yayi tahiyesh sa'atan wahidan lokaci guda walakin nahum amma su ka annahum lam ya'rifu kamar ma basu san ka ba kaga sun watse jama'atul mala eh jama'atul mala ka tara musu kudi wa halaftuhu liman la yahum yace ka bada ta ga wanda basu godiya gare ka alaihil yawma a yau kabaruka da kabarin ka dausayi ne daga dausiya na aljanna ko rami daga cikin ramin mukan wuta yace maka aljanna ta yi murnar ka yace in kabarin naka dausayin aljanna ne yace kai canka in kabarin naka ya zaman to rami daga ramin mukan wuta yace in munkaru da nakiru sun shigo gurin mutum raddu ruhahu ila jasad za a maida mishi rai cikin jikin shi za su zamnar da shi waya kulani lahu za su ce masa ya ibni adam kai dan adam abdaifa rarramna ukutubu ma amilita rubuta abin da kai dari duniya a gidan duniya asalatan wasayya lada da zunufi waya kulu yace bi ai shay'in akatu yace yau da me zan yi rubutu ba ta wada ba alkalami ba takarda waya kulul malaku sai malaika yace masa sabuka eh hakarka namuka ita ce alkalami rikuka miyan bakinka shine tawadalka daminka fanika yace turo likahoninka wakatubu alayka rubuta jikinta ita ce takarda Allah yace yakatubu hasanati a lokacin nan mutan zai rubuta ladar shi fa iza balaga ila sayyi'ati in yaje zai rubuta gurin zinihi waqafa sai yayi tsaye sai mala'ika yace ya abdullahi kai bawan Allah liman la takatubu me yasa yau bakkar rubutawa sai yace inni astahayi minka yace kumyalka nike mala'ika ana akatubahu kal rubuta wannan laihin fa innal dhunubi azimatu yace zunufin nau girma gare su yace kurakurai na masu yawa ne sai mala'ika yace masa ya hadi'u kai mai kuskure la astahayta min halikika da kai kumyar ubangijin da ya halicce ka ina asaitahu lokacin da ka sabe shi astahayi minni kana kumyata a wannan lokaci kutubu ma amilita yace kai rubuta abin da kai man ki dari duniya a gidan duniya alheri kai ko sharri rubuta shi dai kuma ya kulul malaku sai mala'ika yace masa idwaki ta baka nade takardar da ka rubuta sai ya nade kulul malaku sai mala'ika yace a timahu yace nade ta waya kulu yi mata kashe sai yace masa laisa ma ahatimuhu yace da me zan yi kashe a jikinta waya kulu sai yace masa ahatimuhu bi kafanika yace satar da a jikin likahoninka shine kashen waya ahatimuhu a lokacin nan sai ya sa wai shadduhul malaku fi sai mala'ika ya darma mishi ita a wuya ai za kana yawmal qiyamah an kula ko shine Allah yace kullu insani nalzamahu da'irahu fi uniki wa nahshuruhu yawmal qiyamati kitaban yalqihu manshura Allah yace ikra'a kitabaka kafai bi nafsika al-yawm alayka hasiba to wannan ayat ita ce ta nuna
za a rubuta wa mutum aikin shi a wuya ya rata ya kuma ya tashi da shi ran tashin kiyama kamar yadda kissar ta nuna me kace alhamdulillah Allah ka shirya ba alu ya wailana man ba sana min marqadina haza ma adraman wasal al mursalu Allah yace kalu kahurai suka ce ya wailana kai can halakar mu man ba asana wa ya ta dama min marqadina daga gurin barcin mu dan su lokacin bosar kaho ta farko da ta biyu shekarar wannan 40 ba awa kowa azaba dan an yi bosa ta biyu matattu za su ce man ba asana min marqadina wa ya ta dama daga gurin barcin mu haza wannan Allah ya ce mahaza ma wa ar-rahman wannan abinda Allah ya yi alƙawari ne wasa da al-mursaluna ma'aika sun yi gaskiya a lokacin da suka bada labari da tashin alkiyama ita ce ta tashi in kana billahi ta'ayyatan fa'izun jami'ul ladaina muradun Allah ya ce in kana ko da za ta zamanto illa sayhatan wahida ita tashin kiyama kururuwa daya cacce fa'izahum Allah ya ce sai ga maka jami'un dukkan yan kabura ladaina gare mu muhuraruna abin zai kewa al-yawma la tulamuna nafsun shay'an wa la tulamuna illa ma kuntum ta'malun Allah ya ce fal yawma ayu la tuzlamu nafsun shay'an ba a rage wa rai komi na aikin lada wala tujzauna Allah ya ce ba a saka wuta muku illa jaza amma kuntum sai sakamakon abin da kuka zamanto ta'amuluna kuna aikatawa inna zahaba jannati al-yawma fi shughlin fajirun Allah ya ce inna asahaba jannati al-yawma yan aljanna a yau fi shughlin Allah ya ce suna cikin jin dadi an gane ko Allah ya ce fakihuna mani imta samuwar shagali da su da yan mata Allah ya ce hum su yan aljanna wa azwajuhum da mataikun su fi zulalin suna cikin inuwa la tasibuhum shamsu rana ba ta taba su alal ra'iki bisa gadaje muttaki'una sun kishin gida lahum fiha wajihatun wa lahum ma yad'un Allah ya ce lahum na ga yan aljanna fiha cikin aljanna fakihatun kayan marmari wa lahum na gare su fiha cikin aljanna ma yad'una duk abin da suka kiraya suka yi guri Allah ya ce salamun aminci kaulan na faɗa matabbaci min rabbin daga ubangiji rahimin mai jin kai mala'ika zai leko gurin dan aljanna in yayi sallama ya ce Allah ya ce a gaishe ka Allah ya ce wa mutazul yawma ku rabe a yau ayyuhal mujrimuna ku masu tsaurin kai a lokacin da mutane suka tashi daga kaburburra da mu'minai da kahurai da munafukai duk ya ce ku rabu munafukai da kahurai ku komo nan mu'minai ku koma can Allah ya ce alama ahadalaikum ban muku alkawali ba ya bani adama ku ɗiyan annabi adam ala lisanin rusuli bisa harsan manzanni na Allah ta abudu shaidana kar ku bauta wa shaidani la tudihu kar ku bishi ya ce innahu lakum shi a shaidani gare ku adu muki ne mubini mabayini kiyayya Allah ya ce wa nubuduni ku bauta muni wa wahiduni ku kadaita ni wa adiuni ku bini Allah ya ce haza wannan siradun tabarki ne mustaqimin madaidaici kam kala alaihi salatu wassalam ya ce mai tsiran Allah da amincin Allah ya ce da haltu jannata ya ce na shiga aljanna nam fa bainama ana rufi bi riyadiha ya ce lokacin da nake kewayo cikin dausiyanta wa anhariha da koraminta wa ashjariha da itatuwanta izra'aitu shajaratan yace sai naga wata itaciya fa darabtu bi yadi yace sai na buga hannuna ila samaratin gardiyan iccen fa ahaztuha sai na kamo famfalakat fi yadi yace da na kama sai ya hoshe kamar yadda dan gizo waken gizo yake hoshewa in ya bushe in ka kama shi ana arba'i qadin yace sai ya cire hudu fa kharaja min kulli qad'atin hurriyat yace kowane ciri daga cikin hudun sai budurwa ta hudu law akhrajat zarafaha lafatanat ahlus samawati yace da za ta kyalle ido da dukkan mutanen duniya hankalin su ya tashi law nazarat wa in aznam wa in azharat kaffaha lagalaba dawahu dawus shams wal qamar Allah yace da za ta huddo hasken hannunta a gani da hasken hannunta sai rinjayi rana da wata walau tabassamat lamala'at ma baina samai wal ardi yace da tayi mulmushi da ta cika tsakanin sama da ƙasa da kamshin turare fa qulti liman anti nace ke ko matar wata ce qalat li abi bakr tace ni matar abubakar saddiqu ce radiyallahu anhu Allah ya yarda da shi fa qulti laha imdi ila kasri baluki nace mata tahi gidan mijinki na'am wa qulti lisaniyati liman anti nace tabiyin ke ko matar wata ce
فقالت لعمر بن الخطاب تاتي عمر تماتل عمر دان خطاب تي الله يرضى da shi فقلت لها امضي الى قصر نتي متى تهي غورن غيدن مجينك نعم ثم قلت للثالثه سي نتي وتا اوكن كي كوماتر واتيتي فقالت للمؤنم للمه تدبي بدمه تاتي ني ماتر وندا اكا جنا رنا da jinin shi ce على مقتول ظلما وندا اكا كشي شي دان ظالمي da ketare iyaka عثمان بن عفان تنا نهين عثمان دان عفان الله يرضى da shi فقلت لها امضي الى قصر يتي سي نتي متى تهي سوران مجينك وقلت للرابعه لمن انت سي نتي وتا هودي كي كوماتر واتيتي فسكتت سي تاي شرو تنا جن كوميا ثم قالت يا رسول الله يو ايكي شيل يشيتي الله غفر هي تاتي منزان الله نعم ان الله سبحانه وتعالى الله مي تصركن ذاتي مدوكاكي يا حلچن ala husni fatima bal da kaga kyauna haka kyan diyarka wa kadi sammani bismiha ya tace kuma sunana ni ma fatima wa zawwajani li ali ibn abi talib tace kuma ya armani ga ali dan abi talib abla an ya tazawwaja bi fatima tankan amshi arme da fatima tazahara bi alif amin da shekara dubu fa hu tulafa annabi sallallahu alaihi wasallam yace wannan hudun sune halifofin manzon Allah wa ansari da mataimakan shi نعم الحمد لله ميكات ان كدان ابن مدان هل كثير ولم تكونوا تاكلون الله يتي ولا قد حقيقه رل يا بچي منكم daga kuji billan Allah yace halitta kasiran masu yawa afalam takunu muku zaman to ba taakiluna kuna hankaltar gabar shedan da badda wanda yake muku Allah yace hazihi wannan jahannamu lati wuta ce wadda kuntum kuka zaman to to aduna ana muku alqauli bi hada shiga Allah yace islahu hal yawma ku shiga wuta yau bima kuntum da abin da ku zaman to ta kafuruna kuna kafirci yawma lakatum ala ruwayin matukalluna ayyim wa tajad arduluhum bima kanu yaktubun Allah yace al yawma ayyau nakatum zamirihi ala afwahihim gaba kunan kahurawo li qaulihim dan sun wa Allah ƙarya sun ce wallahi rabbina ma kunna mushrikeena mun rantsai da Allah ba mu yi batsahi Allah yace ƙarya kuke Allah yace mun rihe bakin wato kallimuna aidihim ka hannuwa za su mana zance wata shahadu arjuluhum qawahuwa su sheda bi ma kanu da abin da suka zaman to yake su mun da suna aikatawa walau na ga ulad amsana ala alunijum fastabqul sirat Allah yace walau na sha'u da mun so lada masa na sai mu shahi ala a ayunihim ga idanuwan kahurai mu makabtar da su damsan da shawa Allah yace fastaba qusi gaugawa sirata neman hanya zahibina suna tahiya ka adatihim ga al'ada su Allah yace fa ne bisuruna idan za su ga hanya an sun makabta su ai ba za su gani ba walau na ga'u lama takanahum ala makanatihim famasta'um liyan wala yayun Allah yace walau na sha'u da mun so kahuran ma sakkanahum sai mu shahe su su koma burwai da aladu ko dutsi ala makanatihim inda suka yi kahurci ko shirka famasta da'u mudiyan Allah yace ba za su iya su shude su tahi ba walayar juuna kuma ba za su komo ba Allah yace amma min kyale mu gani me za a yi wa man nu'amiru nankuhu fil qalb fala ta'qilun Allah yace wa man nu'amiru wanda muka raya bi idalata ajalihi da tsawon kwana nan kusuhu Allah yace muna maida shi fil kalqi cikin halitta bayan iya da ƙarhi ya zama yayi ramni ya tsuho yayi hurhura Allah yace afala taqiluna bakku hankartar kudura cikakka ga mai halittar yarin ta mai da yaro tsuho وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين الله يتي وما علمناه بما سنرد ما أيكيب الشعر واقع وانا الرد لقولهم ميده الكه ريتي أن ما أتى به من القرآن الشعر سكتي أبن ديزو دشنا القرآن واقعني الله يتي وما ينبغي له بتسوك قال النبو با إنما النبي إيه واقع يتي إن هو أبن ند النبي يكي كارن تواليس الذي أتى به بيزو أبن دي بزمن to abinda annabi yazo da shi ba shi irin waka illa zikrun Allah yace sai galgadi ne wa qur'anun qur'ani ne mubinin mabayyinin hukunci li tunzira man kana hayyan wa yahtal qawlu alal jayirin Allah yace li tunzira dan ka galgadi man kana hayyan wanda yake da rai mai hankali shine mumini shi zaka galgadi da alqur'ani wa yahqul qawlu fadal azaba ta cancanta alal kafirin daga kahurai matattu awalan gara wannan kalqina lahum mimma amilat aydina ana aman fa Allah yace awlam yarau ba su sani ba annaka laqana lahum mu muka halitta musu cikin jamillal halitta mimma amilataydina daga abin da ikon mu ta aikata Allah yace an'aman mu muka yi dabobi raƙumma da shanu da tumaki fahum laha ga maka su gare ta malikuna suna da iko su yanka su tatsa su yi nono ko
kuma su labta. Allah ya ce ni ne. Allah ya ce wa zalalna hamun hore dabobi lahum ga yan adam fa min harkubuhum daga ita ne suke hawa wa min haya kununa daga naman ta suke ci. Allah ya ce wa lahum na gare su fiha cikin dabobin manafi'u abin anwani kamar gashin da abdugal gashi da izga da nono wa masharibu da abin sha. Allah ya ce afala shukuruna ba su gode wa me ni'ima ya halicci wannan su ba da gaskiya Allah ɗaya ne. Allah ya ce wattakazu kahurai sun rike min dunillahi daga wani Allah aliha gumaka suna musu bauta. Allah ya ce la'allahum wai ko su yansuruna za su taimaka su hana a musu azaba. Allah ya ce Allah ya ce la yastadiuna nasarahum gumaka ba su iya taimakon masu gunki wahum lahum su a gare su jundun wata rinzuna ce bai za a mihim da ruwayan su muhuraruna abin zai kiya finna da cikin wuta ma ahum tare da su. Ma'aiki Allah ya ce masu fala yuhzinka qawluhum wa dalka hurai kattabakan tama da suka ce lasta mursalan kai ba ma'aiki ba ne. Allah ya ce inna na'lamu mumuna sanin ma yusiruna abinda suke boyewa a ransu wa ma yu'luna da abinda suke bayyanawa da bakinsu. Awalam yaralinsanu anna khalaqnahu min nutfatin fa idha huwa khasimun mubin. Allah ya ce awalam yaralinsanu mutum bai sani ba anna khalaqnahu mu ne muka halicce shi asi dan wa'ilu daga mani ila an sayyarnahu shadidan qawiyan. Allah ya ce har muka maida shi mai tsananin karhi fa idha huwa sai ga maka shi khasimun mai tsananin husuma mubin mabayinin husuma fi na fa'il ba asiya kore tashin kiyama. Ya ce wara raba lana masalan. Allah ya ce sai ya sanya mana misali wannan sai ya karkahu yamance halittar da aka mishi daga mani wadda take bakuwa. Kala sai ya ce man yuhil izama wa zai raya kasusuwa wa hayar raimi mun tar diddige ya dauki kashi ya murza ya murza ya murza gari ya zuba. Ya ce Muhammadu taz'amu anna Allah ya ba'su haza. Ya ce yanzu Muhammadu riyawa kake Allah zai ta da wannan. A lokacin nan wa kalanin nabi ya ce wa manzan Allah a tara yanzu kana gani yuhillahu haza Allah raya wannan zai yi ba adama baliya bayan ya ribe waramma ya riddige. Fa kala sallallahu alaihi wa sallama annabi ya ce na'am wa yadkulukan nar kai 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 kauta. Allah ya ce kul ga ya musu yuhi ha mai raya kashi Allah zai ansha a ha wanda ya fara halittar kashi a wala marra harkon shudi wa huwa bi kulli khalqin Allah ga kowace halitta alimin masani ne ta ki daya. الذي ألالاكم من شجر ذكره نارا فإذا أنتم منه توقدون. يتي الذي جعل لكم ألن ديسن يامكم من جملة الناس دقا دكا متاري من الشجر الأكرري دقا تنوان إتشي. Allah ya ce na raga wutan kun kyasta fa idza antum minhu sai ga maka ku daga wuta tukiruna kuna kunnawa iccen kuma danye ne da ruwa da wuta tun tare a guda. Awalaysa alladhi khalaqa samawati wal arda bi qadirin ala an yakhluqa mithlahum badiya huwa al-samadu al-alim. Allah ya ce awalaysa bai zamanto ba Allah zai khalaqa samawati wal arda wanda ya halicci sammai da kasai ma azumi hima tare da girman su bi kadarin ai mai iko ne. Ala an yakhluqa mithlahum ya halicci tamkar su mutane cikin kaskanta bale gaskiya ne Allah mai iko ne bisa wannan. Wa huwa al-khalaqu Allah ma abucin yawan halitta al-alim wa sani bi kulli shay'in da kowane abu. Innama amruhu idza arada shay'an lam yaqul lahu kun fayakun. Ya ce innama amruhu al amrun Allah idza arada shay'an an yayi niyyar ya samar wani abu daga babu zuwa akwai an ya kula lahu sai ya cewa abin da za ya samar kun kasance fa ya kunu sai ya zamanto daidai da yadda Allah ya nuna. Subhanallahi bi yadihi malakutu kulli shay' wa ilayhi turja'un. Yana cewa subhanallahi tsarkin zati ya tabbata ga wanda bi yadihi malakutu kulli shay'in na gare shi mallakar komai wa ilayhi turja'un ga Allah ake mai da ku alahira. Ya kadini makiyatu wa alatu wa sunatu وثمان رائع بسم الله الرحمن الرحيم وصفاتي سبا بسم الله الرحمن الرحيم. Allah ya ce wa safati na rantsa da mala'iku ta siffa anfusa ha da suke rayar jera kansa saffan jerawa fil ibadati kin ibata au ajna hatta ha ko hoka hokai fil hawaya sararin sana tanzur ma tunzaru bihi. A lokacin nan mala'ikun suna sauraron ma tu umaru bihi abinda Allah zai ce su. Yana ce fazajirati Allah yayi rantsuwa da mala'iku zajaran masu tsawata zuwa da gilgije su kora shi inda Allah ya ce akai.
Allah ya ce fataliyati yayi rantsuwa da masu karatun alkur'ani zikiran karantawa. Allah ya ce jawabin rantsuwar ku inna ilahakum Allah da aka ce kuwa bauta la wahidun wallahi Allah ɗaya ne. Yace rabbus samawati ubangijin samai wal ardi da ƙasai wa ma bainahuma da abin da ke tsakankanin sama da ƙasa war rabbul mashariqi ubangijin gabas da yamma. Allah ya ce inna zayyana sama'a mu ne muka wa sama ado a duniya ta kusa din nan bi zinatul kawakibi da adon tamrari hasken su ne hutula in dare yayi. Allah ya ce tamraro wa hifzan sun zaman to kiwo min kulli shaytanin daga dukkan iblis mardin mai tsaurin kai karjin an da'a mai huta da daga biyayya. Allah ya ce ashiyadi ne shaytanai lai sama una basu da ikon saurare ilal mala'il a'la ga jama'a madaukakiya a sama sune mala'iku an jehe su wai kuzafuna ana jihar su da tumraro min kulli janib daga kowane waje. Allah ya ce duhuran an ruge su lahum azabun na gare su azaba wasu bin madawamiya. Allah ya ce illa sai dai iblis man kaɗa falkaɗafa wanda ya saci saurare da gaugawa fa ba'ahu shihabun tauraro sai ya bishi saƙibin sai ya ƙone shi au ya kabil hu ko ya haukata shi au ya saƙibi hu ko ya huje shi. Allah ya ce fasta fatihim annabi tambayan mu mutanen makka an gane ko tambaya ce ta takariri. Allah ya ce ahum ashaddu khalqan wai su ne mafiya karfin halitta amman khalaqana ko wanda muka halitta na mala'iku da samai da kasai. Allah ya ce inna khalaqnahum mu muka halicce su min dinin daga laka lazibin mai damfara a hannun an jika ta liƙe. Allah ya ce balbara ajibta annabi mamaki kake wa yaskaruna su suna izgili tare da kai wa idza zukiru in an ba su tsoro da alqur'ani an musu galgadi. Allah ya ce la zukuru na basu galgaduwa. Allah ya ce wa idza ra'aw ayatan in kahurai sun ga mu'jizal annabi ka inshiqaqil qamari kamar yadda wata ya tsage. Allah ya ce yastasfiruna sai su rika izgili su ce dabo ne. Allah ya ce wa qalu kahurai sai suka ce in haza mu'jizan nan ta tsage wal wata suka ce a izamitina yanzu in mun mutu wa kunna turaban mun zamanto ƙasa wa izaman da ƙasusuwa ayinna shin yanzu mu lamu ba su na abin tadawa ne a kabir da mun rayuwa sabuwa. Suka ce a wa aba'una al-awwaluna ko za a tada uwayenmu na farko ne anan suna nihin ba su yarda ba. Allah ya ce kul annabi gaya musu na'am i tubu a suna tada ko za a yi wa antum da kiru na kuna makaskanta. Allah ya ce fa inna mahiya ita tashin alkiyama zajaratun tsawa ce wahida daya daga bakin mala'ika israfilu fa izahum sai ga maka halittu masu rai yanzu runa suna saurare mai Allah za ya ce. Allah ya ce wa qalu kawurai suka faɗi masu gardamar tashin kiyama kiyama ta tashi suka ce ya waila na kai can hallakar mu haza yawmuddin wannan ranar sakamako. A lokacin nan mala'ika zai ce musu haza yawmul fasali wannan ce na ran rabewa tsakankanin halitta allazi kuntum bihi wadda kuka zamanto da ita ne tukazibuna kuna karyatawa. Wa yuqalu lil mala'ika ran nan za a ce wa mala'iku ushuru ku taro allazi na zalamu wanda suka yi tsahi wa azwajuhum da shaytanansu kowa a musu gami irin na mazan shanu. Allah ya ce wa makanu ya abunu da abin da suke wa bauta na gumaka da shaytanin da suka barda su duk kai su wuta. Allah ya ce min dunillahi da duk abin da aka wa bauta ba Allah ba fa haduhum. Allah ya ce ku kora mun su ila siratil jahim zuwa hanyar wuta. Allah ya ce wa kifuhum ku tsaida mini masu tsahi innahum masauluna su abin tambaya ne an jami'a qawalihim ga dukkan hada-hadan da suka wa Allah wa fa'alihim da ayyukan da suka aikata na banza. Allah ya ce malakum me ya same ku shaydanai da ku masu tsahi da gumaka la tanasaruna ba ku taimakon juna kun kyale za a kai ku ta ku motsa ma.
Allah yace bal barhumul yawma suka hurayra nan mustaslimuna sun mika wuya azalla kaskantattu ba kowa bane wa aqbala ba'dhum ala ba'din yatafa'alu Allah yace wa aqbala ba'dhum shashan su ya gabato ala ba'rin basa shashe yatasa'aluna suna tambayar juna yatalawamuna suna zargi wa yatakasamuna ana husuma ana ce ai ku kuka barda mu a akai kabata qalu innakum kuntum taduna ala al-yamin Allah yace qalu kananan kahurai za su hade wa manyan innakum kuntum kune kuka zamanto ta tuna na kuna zo mana an al-yamine daga huskal yarda kuna mana rantsuwa ba sa gaskiya kuke qalu suka ce bal a'a lam takunu mu'minina ba ku zamanto ba su imani ba inna ma yasdaqul irlala wanda ke gaskata wal baddawa minna daga mu illau kuntum mu'minina da ku mu'minine da sai ku ba kuma ku ba annabi da mun ba ku da imani a lokacin nan manyan kahurai su cewa kanana wa ma kana lana alaikum min sultanin ban mu da karhi da zamu kilastar da ku ku bi mu mu bata su ce bal bar kuntum kun zaman to kamun wasu mutane ne kuma dagi na halakka ku batattu a lokacin yawa a lokacin nan zasu ce fa hakka alaina qaulu rabbina kalmar ubangijin mu ta gaskata kanmu la amla anna jahannama min aljannati wan nasi ajma'in suka ce inna la zaikunu mu masu dandanar azaba ne da mu da ku baki daya a lokacin nan manyan zasu ce wa kanana fa aga waina ku mun kwadda ku kun bar hanya inna kunna gawi na mu da mun halakakku ne Allah ya ce fa innahum su manyan kahuran da kananan yawma izin rattashin kiyama fil azabi cikin azaba mai tariku na masu tarayya ne li ishtikraki fil gawaya dan sun yi tarayya a cikin bata da batolonin Allah a duniya Allah ya ce inna mu kazalika haka nan kama na fa'al bi haula yadda muke aikatawa da waɗannan Allah ya ce na fa'al haka zamu aikata bil mujrimina da masu tsaurin kai haula wa annan nu'azibuhum mu musu azaba attabi minhum wal matabu wanda yabi da wanda aka bi innahum kanu idha qila lahum la ilaha illa allah yattakabiru Allah ya ce innahum su masu tsahi haula waɗannan kanu sun zamanto idha qila lahum an ce musu la ilaha ba wani allah abun wa bauta illa allah sai allah Allah ya ce yastakabiru ni girman kai suke wa yaquluna ayna la ta'iku alatina li sa'idin madanu Allah ya ce wa yaquluna masu tsahi suka ce wa annabi ayna yanzu mu la tariku alihatina masu barin guma kan mu ne li sha'irin dan maganar mai waka majanun Allah ya ce bal a babu waka babu tabi ja'a bil haqi annabi da gaskiya yazo qur'ani wa saddaqal mursalin kuma ya gaskata masu aike wanda aka aiko gabani shi Allah ya ce innakum ku kahurai la za'iqul azabi masu dandana al azaba ce daga Allah al alimu ma'abuciyar radani Allah ya ce wa ma tujzauna ba a sakauta muku komi ayi kari illa jaza'a ma kuntum ta'maluna sai sakamakon abin ko zaman to kuna aikata Allah yace masu tsira daga azaba illa ibadallahi sai bayin Allah almukul sai na ababan tsarkakewa mu'mine wannan su za su shiga aljanna tare da jin kan Allah Allah yace ulaika masu imani lahum ruzqun suna da arziki cikin aljanna ma'lumun abin sani bukuratan wa ashiya sahiya da mureci Allah yace fawaki hakayan marmari wa hum mukramuna ga maka yan aljanna ababan girmamawa da ƙiyayen itatuwa da baikon lada daga Allah da sallama daga bakin malayu Allah yace fi jannatin suna cikin aljanna an-na'imi ta ni'ima ala sururin busa gadaje mutaqabilin suna magabatan juna la yaraba aruhum qafa ba'rin Allah yace shashin su basu ganin ƙeye juna yudafu alaihim ana kewayo kan aljanna bi yankan yan aljanna bi ka'asin da gidaunu min ma'in daga ruwan giya mai gudana a huskar kasa Allah yace giyar ta aljanna bai ra'a fara ce mai tsananin hari lazzatin mai dadin sha li sharibi daga masu sha khilafi sabanin giyar ko ta duniya wanda ake sha a haukaci Allah yace lafiya ha gaulun a cikin giyar aljanna babu maye walahum anha babu su daga ita yin zafu na suna ciwon kai Allah yace babu Allah yace wa indahum na gurin yan aljanna qasuratu darfi mata masu takaitaccen dibi basu kallon kowa sai mazan su na arme in masu manyan ido Allah yace ka annahunna ka ce matan na aljanna bayudun kwai ne na jimina makanunun abin suturcewa da gashinta
Allah ya ce fa aka bala ba auduhum shashan yan aljanna za su gabato alaba'arin ba su shashe yadda sa'aluna suna tambaya amma man rabihim ga abin da ya wuce da su a duniya na al'amarin addini ko kuma mu'amala a lokacin nan kala ka'ilun wani mai hada za ya hadi minhum daga cikin masu imani zai ce inni kana li qarinun ni ina da aboki a duniya mai gardamar tashin kiyama a lokacin nan abokina a duniya ya kule yana ce min dan nayi imani ayyinka yanzu kai laminal musaddiqina kana daga cikin masu garkata annabi muhammadu daga manar tashin kiyama yana ce ai zamitana yanzu in mun mutu wa kunna turaban mun zamanto kasa wa izaman da kasusuwa yana ce ai na lamadinu ne yanzu mu abin sakautawa ne a tada mu amana hisabi an kara zalika yace abokina yace wannan ba gaskiya bane a lokacin nan kala sai abokin ya hadi wannan alƙalili li ikwani he mai bai abokan shi labari da dan uwan shi mai ƙaryata Allah yace halantum shekoku muddaliuna za ku leka tare da ni mu gani a cikin wuta a lokacin nan abokan suka ce mi ya kai mu abokin fadda la'a sai ya leka da kan shi far'ahu sai ya ganshi fi sawa'il jahim cikin tsake-tsakin wuta a lokacin nan kala sai abokin dan aljanna ya ce wa dan wuta tallahi na rantse in kitta ka kusa la turdini da zaka hallaka ni ya ce wa laula ni'matu rabbi ba dan ni'imal Allah ba alal imani da ya bambai kon gaskiya da kunta da na zaman to minal muhrarin da daga cikin abin zai kiwa cikin wuta ma aka tare da kai dan aljanna sai ce a fa ma na hano bi mai yitina mu hoban ma mutuwa Allah ya ce sai suka ce illa mauta tanal ula yan aljanna sona wa yan wuta alfahari suka ce sai dai mutuwar mu ta farko ma na hano bi mu'azzabin mu ba amana azaba Allah ya ce inna hadha shiga aljannan lahu wal fawzu wallahi shine rabu al azim mai girma Allah ya ce li misli hadha ga kamal aljannan nan da Allah ya wasafa fariya amal al amilun Allah ya ce masu aiki sai su yi aiki Allah ya ce a zalika aljannan nan almazkuru lahum abin ambato ga yan aljanna khairun nuzulan ita ce hiyayyen masafki ga wanda yabi Allah am shajaratu zaqum ko ita ce zaqumiya inna ja'alna fitnatan lizzalimin Allah ya ce inna ja'alna ha mu muka sa ita ce zaqumiya fitnatan fitna ce lizzalimin ga kahurai mushrikai masu bautawa wani ba Allah ba Allah ya ce inna ha ita ce zaqumiya shajaratun wata ita ce ya ce takaruru da take hutafi asalin jahimi a tsake-tsakin wuta wuta ma neman tsari take daga zahinta Allah ya ce dal'uha hudatta sabon ganyen itaciyar zaqumiya ka annahu ru'usu shaya'inu kamar kan mucizai kun kula ko shaya'inu din na qur'ani shaydan ne banda wannan ka annahu ru'usu shaya'in kamar kan mucizai yau garda ku rike shi Allah ya ce fa innahum sula akiluna masu ci ne min ha daga itaciyal Allah ya ce fa maliquna min halbuduna su cika cukunan su tim da ita summa inna lahum alayha lajawban min hamim Allah ya ce summa inna lahum alayha kuma na gare su akan itaciyar zaqum la shawban cudanya min hamim in sun ci kuma su sha ruwan zahi summa inna marja'ahum la ila al-yamin Allah ya ce summa inna marja'ahum sannan makomar masu shan ruwan zahi sun ci itcar zaqum Allah ya ce la ila jahim wallahi wuta ne Allah ya ce innahum suka hurai masu bautar wani Allah alfau sun samu aba ahum uwayen su ralli na batattu wanda suka bar Allah Allah ya ce fahum suka hurai ala asarihim bisa gurabun uwayen su masu tsahi yahruuna suke gaugawa suna bin su bisa bata Allah ya ce wala kad haqiqa ralla ya bata qablahum gabanin su akasarul awwalin mafi yawan mutanen harko minal umam al madiya daga al umum shidaddi Allah ya ce wala kad haqiqan arsalna fihim man aiko wa kahurai mun zare na masu galgade minar rusuli daga manzanni mu kawfi na masu bada tsoro
aqibatul munzari. Allah yace fanzur annabi idiba kaifa kakaka ne ya zamanto aqibatul munzari na karkan wanda aka musu galkadi ba su ba gaskiya Allah yace karshen su halaka. Allah yace masu tsira illa ibadallahi sai bayan Allah almukulasi na masu tsarki da imani sune sun tsira daga cikin wuta sun shiga aljanna. Allah yace wa laqad haqiqan nadana nuhum nuhu yayi kiran mu yace ya rabbi inni magalubun fantasir Allah ai rinjaye na an kare ta na taimaka mun fa la ni'mal mujibun Allah yace wallahi ma dalla da masu amsa addu'an nuhu Allah yace wa najjaynahu muka tsayar da nuhu wa ahlihi da iyalin shi masu addinin gaskiya min alkarbi daga bakin ciki na rimi ruwa al'azimi mai girma Allah yace wa ja'alna mun sanya zuriyatuhu diyan annabi Adam humul baqi na su suka yi saura fannasu kulluhum mutane dukkan su a yau min nasalihi diyan nuhu ne alaihi salam wa kana lahu salasa aulad annabi nuhu yana da iya uku da sama shine abul arab wanda ya yi larabawa an kula ko a lokacin nan kuma shi ya yi farsa ya yi rumawa akwai hama a cikin diyan guda uku wanda suka yi mutane an kula shi kuma shine abu sudani uban bakaken mutane da yafi su shine uban turkawa da kazaraji da yajuju wa majuju wa hunalika kenan yanzu duk wanda yake duniya dan annabi ne hune annabi nuhu ne jikokin shi ne gaba daya wa'ancan mutane na da gaba ɗaya ruwan tufa ne ya halakar da su sai nuhu da hama da yafi su kuma sai diyan da suka aihwa kawai su ne suka zake cika duniya an gane ko Allah ya ce wa tarakana alaihi mun wanzazuwa annabu nuhu fil akhiri daga mutanen karshe annabawa da al'ummomin shudaddi yabo mai kyau a cikin talikai har kiyama tashi Allah ya ce salamun aminci matabbace ne min na daga mu ala nuhin bisa annabu nuhu fil alamin a cikin talikai Allah ya ce inna muka zalika haka nan kama jazzainahum yadda muka saka wata musu najizul muhsinina Allah ya ce haka muke saka wata masu kyautatawa Allah ya ce innahu shi annabu nuhu min ibadina iya daga cikin bayin mu almu'mini na masu imani Allah ya ce da muka tsayar da nuhu da diyan shi sun ma aga raka nan akare na sannan muka dirme zo wadancan na karshen kahuran da dan shi guda kana'ana shi ma ya halaka Allah ya ce wa inna min shi'atihi yana daga cikin masu addinin annabu nuhu la ibrahim annabi ibrahim wa in dal zamanu bainahuma ko da ma tsakanin nuhu da ibrahim akwai zamani mai tsawo wa huwa alfani shine shekara 1600 da shekara 640 sannan da shekara 40 Allah ya ce yaza rabbahu lokacin da annabi nuhu ya zo ga Allah bi kalbin da zuciya salimin kubutatta sai tauhidi ta kubuta mini shirki babu tsahi Allah ya ce yaza kala lokacin da ya faɗi li abihi gababan shi azara wa qaumihi da mutanen shi ma za ta abuduna me kukewa bauta Annabi Ibrahim yace ayyukan yanzu ƙarya dunallahi wani ba Allah ba turidu na kuke nihi da bai kon girma ko bauta ko neman taimako yace fa ma zannukum menene zatan ku bi rabbil alamin da ubangijin talakai in abattum an kun bauta wa gairuhu wani shi innahu yatarukukum kuna gani Allah zai bar ku ne bi la iqamin ba uquba yace la ko daya wa kanu sun zama mutanen na nuhu najamina masu aiki ne da timraru fakarju ila idillahum suka huta gurin idi Allah wa tarku da amuhun suka bar abincin su inda asnamihim gurin gumaka waza amuttabarruka siriya wai gunki yasa albarka alaihi ga abincin fa iza raju akaluhu in sun dawo su ci wa qalu li sayyid ibrahim suka ce annabi ibrahim ukurju ma'ana huta taron mu je idi mai ibrahim yace a lokacin nan fa nazara nazaratan annabi ya du annabi ibrahim ya duba dubi fin najuma cikin timrari ihaman lahum annahu ya'tamidu alaiha ya nuna musu kaman ya dogara ga timrarin li ya atamidu hudan su yarda da shi fa kala sai yace inni saqimun na duba timraro ban nan da lahiya cuta za ta same ni saboda haka ku huta ku bar ni a lokacin nan fa tawallau sai suka juya anhu suka bar annabi ibrahim ila idihim zuwa gurin idi mun mudabirin suna masu baikon baya a lokacin nan faraga annabi ibrahim ya karkata fi khafiya a boye ila alihatihim ga gumakansu wahiyar asnamu wa inda haɗa amu ga abinci an jera fa kala sai ibrahim ya ce wa gumaka a la ta kulu na bakwaci ba
suka yi shiru Ibrahim yace malakum me ya same ku latan da ko na bakwa magana falam ta ji bagunkin da yawa Ibrahim magana a lokacin nan faraga alaihim ya karkata kansu raraban yana mai bugon sibil yamini da karhi daga tari fuka sara hadi ya karya su a lokacin nan fa aqabalu ilaihi yan garin suka gabato Ibrahim ya zefuna suna gaugawa su kalulawu suka ce masa nahnu na abu da ha mu muna musu bauta wa anta takasuru ha kai kuma kana kakkarya su kala sai annabi Ibrahim ya ce a ta'buduna me yasa kuke bautar matan hi kutuna abinda ku ne kuke sassaka shi da kanku ya ce wallahu kalakakum Allah ya halice ku wa ma ta'maluna da abinda kuke aikatawa min nahatikum daga sassakar ku wa manhutikum da abin sassakar ku sun kare shawara kalu suka ce ubnu lahu bunyanan ku gina masa gina famla uhu hadaban ku cika ginan da icce wa arrumuhu bin naru ku kunna wuta fa izarta haba in ta kama fa alquhu ku jeho Ibrahim fil jahim cikin gona wuta Allah ya ce fa aradu bihi kaidan sunnihi makaru da annabi Ibrahim faj'alnahum sai muka sanya kahuraihum al-aqsar sune kaskantattu wanda suke a birin jaya fakaraja minan nar salimin annabi Ibrahim ya huto daga wuta lahiya law a lokacin da ya huta wa kala sai ya ce inni zahibun mitahiya ne ila rabbi inda Allah ya ce in kaura in bar gurin kahurai sai ya koma sham sai hadini ya ce Allah zai shiryar da ni ga al'amarin addini a lokacin nan Ibrahim yayi addu'a yace rabbi ubangiji na habli kabanu waladan da mai nagarta mina salihin daga cikin mutanen kirki gairu huwanin shi innahu yatarukukum kuna gani Allah zai bar ku ne bi la iqamin ba uku ba yace la ko daya wa kanu sun zama mutanen na nuhu najamina masu aiki ne da timraru fakarju ila idillahum suka huta gurin idi Allah wa tarku da amuhun suka bar abincin su inda asnamihim gurin gumaka waza amuttabarruka siriya wai gumki yasa albarka alaihi ga abincin fa iza raja'u akaluhu in sun dawo su ci wa qalu li sayyidi ibrahim suka ce annabi ibrahim ukurju ma'ana huta taron mu je idi mai ibrahim yace a lokacin nan fa nazara nazaratan annabi yadu annabi ibrahim ya duba dubi fin najuma cikin timrari ihaman lahum annahu ya'tamidu alaiha ya nuna musu kaman ya dogara ga timrarin li ya'tamidu hudan siyarda da shi fa kala sai yace inni saqimun na duba timraro ban nan da lahiya cuta za ta same ni saboda haka ku huta ku bar ni a lokacin nan fata wallau sai suka juya anhu suka bar annabi ibrahim ila idihim zuwa gurin idi mun mudabiri na suna masu bai kon baya a lokacin nan faraga annabi ibrahim ya karkata fi khafiya a boye ila alihatihim ga gumakansu wahiyar asnamu wa inda hatta amu ga abinci an jera faqala sai ibrahim ya ce wa gumaka a la takuluna bakwaci ba suka yi shiru Ibrahim ya ce malakum me ya same ku latan da ko na bakwa magana falam ta ji bagunkin da yawa Ibrahim magana a lokacin nan faraga alaihim ya karkata kansu raraban yana mai bugon sibil yamini da karhi daga tari fuka sara hadi ya karya su a lokacin nan fa aqabalu ilaihi yan garin suka gabato Ibrahim ya zefuna suna gaugawa su kalulawu suka ce masa nahnu na abu da ha mu muna musu bauta wa anta takasuru ha kai kuma kana kakkarya su kala sai annabi Ibrahim ya ce a ta'buduna me yasa kuke bautar matan hi kutuna abinda ku ne kuke sassaka shi da kanku ya ce wallahu kalakakum Allah ya halice ku wa ma ta'maluna da abinda kuke aikatawa min nahatikum daga sassakar ku wa manhutikum da abin sassakar ku sun kare shawara kalu suka ce ubnu lahu bunyanan ku gina masa gina famla uhu hadaban ku cika ginan da icce wa arrumuhu bin naru ku kunna wuta fa izarta haba in ta kama fa alquhu ku jeho Ibrahim fil jahim cikin gona wuta Allah ya ce fa aradu bihi kaidan sunnihi makaru da annabi Ibrahim faj'alnahum sai muka sanya kahuraihum al-aqsar sune kaskantattu wanda suke a birin jaya fakaraja minan nar salimin annabi Ibrahim ya huto daga wuta lahiya law a lokacin da ya huta wa kala sai ya ce inni zahibun mitahiya ne ila rabbi inda Allah ya ce in kaura in bar gurin kahurai sai ya koma sham sai hadini ya ce Allah zai shiryar da ni ga al'amarin addini
A lokacin nan Ibrahim yayi addu'a yace Rabbi Ubangiji na habli ka bani waladan da mai nagarta mini salihin daga cikin mutanen kirki. Allah yace fa basharnahu muka bai Annabi Ibrahim gurbi albashir bi gulamin da aihu wadda halimin ma'abucin hakuri mai yawa. Falamma balaga ma'ahu sa'a qala ya bunayya inni ara bil manami anni ra'awka wa turma wa dariya qala abadu alma tumar ta tajiduni in sha Allah min ash-shariri. Allah yace falamma balaga ma'ahu sa'a lokacin da dan Annabi Ibrahim ya isa ya tahiya tare da shi ya kai shekara 7 zuwa 13 qala sai Annabi Ibrahim yace ya bunayya dana karami inni ya arainiya ni na gani fil manami cikin muhulki anniya azbahuka za in yanka ka yace ru'ayal anbiya wa haqqun yace mu ko muhulkin mu na annabawa gaskiya ne babu wata hasara wa fa'aluhum aikin annabawa bi amrillahi. Allah yace ayi Allah yace in yanka ka dana yace fanzur duba ma za tara me kake gani kaka ya dace dan saurara ku yi hakuri qala ya abati ya hakuri satajiduni in sha Allah min ash-shariri. A lokacin nan qala sai yace ya abati babana ifa almatu umaru ya abinda aka saka satajiduni zaka same in sha Allah in Allah ya so min sabidan daga cikin masu hakuri ala zalika bisa wani Allah yace falamma aslama lokacin da suka kaskantar da kai wankada suka mika wuya li amrullahi ga al'amarin Allah uba ya yarda ya yanka da kuma ya yarda a yanka shi watallahu sai ya kada dalil jabini goshin shi kas ya gogawuka bata kama ba. Allah yace wana dainahu sai muka yi kiran shi anya Ibrahim kai Ibrahim kada sa ka gaskata abinda muka nuna maka. Allah yace ina ka zalaka mu haka nan najizul muhsinin muke sakautawa masu kyautata. Allah yace inna hadha wannan abinda aka dora wa Annabi Ibrahim lahul bala'u. Allah yace shine jarabi almubin mabayyani. Allah yace wa faddainahu mun fanshi dan nashi bi zabahin da rago da za a yanka azimin mai girma an ce daga aljanna ne wa huwa allazi qarrabahu habila an ce shine ragon da habila ya bada dan Allah lokacin da suka yi rigima da shi da habil da kabila. Allah yace wa tarakana alaihi mun bar wa Annabi Ibrahim yabo mai kyau fil akari ne cikin mutanen karshe ma'abuta addini ko wacce yake Annabi Ibrahim. Allah yace aminci matabbaci ne minna daga mu ala Ibrahim ga Annabi Ibrahim kazalika. Allah yace haka nan kama jazainahu yadda muka sakauta mas. Allah yace najizul muhsinin muke sakauta mas kyauta li anfusihim ga kansu. Allah yace innahu shi Annabi Ibrahim min ibadina iya daga cikin bayin mu almu'minina masu imani. Allah yace wa basharnahu mun bashi albashir bi ishaqa da da ishaqa nabi an shi ma annabi ne min sarihi ne daga cikin managarta. Wa barakna alayhi wa ala alihi wa min zuriyatihi ma musinun wa zalimun li nafsihi mubin. Allah yace wa barakna alayhi min yi albarka gare shi da yawan yaya shi Ibrahim wa ala ishaqa min yi albarka ga dan shi ishaqa shi ma duk an sa diyan shi da yawa ne kuma annabawa. Wa min zuriyatihi ma Allah yace daga iyan nasu akwai muhsinun mumini mai imani wa zalimun li nafsihi akwai ma zaluncin kai mushriki mubin mabayinin shirka. Wa laqad manna ala musa wa harun. Allah yace wa laqad manna a haqiqa kamin ya kyauta ala Musa ga Annabi Musa wa Haruna da dan uwan shi Haruna bin Nubuwa da baikon annabta da aika su zuwa kibdawa. Allah yace wa najainahu ma muka tsirar da Musa da Haruna. Allah yace wa qaumahu ma da mutanan sa banu Isra'ila masu imani minal karbe daga bakin cikin dirmiyar ruwa al'azimi mai girma. Allah yace wa nasarnahu mu muka taimake Annabi Musa da Haruna fa kanu humul galibin su suka zamanto masu rinjaye lokacin da aka zo za a yi tsayi. Allah yace wa atainahu ma mun bai Musa da Haruna alkitaba littahin at-taura al-mustabin mai bayyana gaskiya da ƙarya ga halak ga haram. Allah yace wa hadaina huma mun shiryar da Musa da Haruna a sirata hanya ta addini al-mustaqim madaidaici. Allah yace wa tarakana alaihi ma mun bar wa Musa da Haruna yabo mai kyau fil akari ne ga mutanen karshe. Salamun ala Musa wa Haruna. Allah yace salamun aminci matabbaci ne minna daga mu ala Musa ga Annabi Musa wa Haruna dan uwan shi. Inna kadhalika alaihi musini. Allah yace inna mu kadhalika haka nan kama jazainahu ma yadda muka sakauta musu. Allah yace najizul muhsinin na
haka mai yake saka tawa masu kyau tali anfusihim ga kan Allah ya ce innahu ma su Musa da Haruna din nan min ibadina suna daga cikin bayin mu almu'mini ne masu imani wa inna iyyaka la min al-mursalin Allah ya ce wa inna iyyasa lalle annabi Ilyas la min al-mursalin wallahi yana daga cikin manzanni kila huwa ibnu aki Haruna an ce shine dan dan uwan Harun dan uwan Musa wa kila an ce ba shi bane wanda aka aika ne zuwa kasal ba'al bakka Allah ya ce izqala li qaumihi lokacin da annabi Ilyas ya ce wa mutanansa ala tattaquna yanzu ba ku tsoron Allah yace a tad'una ba'alan yanzu ku ayi bautar gunkin ku mai sunan ba'alu wa tazaruna ku bar bautar a hasanal khaliqi ne mafi kyawun masu kaddar halitta shine Allah fala ta'buduhu bakku amma bauta Allahu rabbukum wa rabbu aba'ikum al-awwalin yace Allahu rabbukum Allah ne mai tarbiyar ku daga babu uduwa akwai wa rabbu aba'ikum al-awwalin Allah shine ubangijin uwayenku na farko Allah yace kazzabuhu mutanen ba'ala bakku sun karyata annabi Ilyasu Allah ya ce fa innahum la muhraruna wallahi suma abin zai kiwa ne finnara wuta Allah ya ce masu tsira daga wutal illa ibadallahi sai bayin Allah almukulatin abin tsarkakewa mu'mine fa innahum naju su sun tsira minha daga wutal imanihin dan bai kon gaskiya su Allah ya ce watarakana alaihi mun bar wa annabi Ilyasu yabo mai kyau fil akhirin ne cikin mutanen karshe Allah ya ce salamun minna aminci daga mu ya tabbata ala al-yasin ga mutanen annabi Ilyasu tare da Ilyasu inna kazalika najzul muhsinin Allah ya ce inna mu kazalika haka nan kama jazainahu yadda muka sakauta mas najzul muhsinin ne muke sakautawa masu kyautawa daga cikin bayi innahu min ibadina al-mu'minin Allah ya ce innahu shi Ilyasu min ibadina yana daga cikin bayin mu al-mu'mini ne masu imani Allah ya ce wa inna lutan lalle annabu lutu la min al-mursalin wallahi yana daga cikin annabawa manzanni Allah ya ce uzkur ambata musu izna jainahu lokacin da muka tsirar lutu wa ahlahu da iyalansa masu addinin Allah ajma'ina baki dayan su illa ajuzan sai wata tsohuwa matar shi filgabirin ta daga cikin wanzazu a cikin azaba Allah ya ce sun maddan marna sannan muka halaka la'akari ne na karshe kufar muta kufar kawmihi ka horon mutane innakum latamuruna alaihim musbi Allah yace wa innakum ku yan makka masu karyata alqur'ani latamuruna wallahi kuna wucewa alaihim afsa gurbin gidaddajin su musbihina da asuba a lokacin da zaku huta wa bil laili da dare a falata aqiluna Allah yace ba ku hankaltar abin da ya same su ku tubo ku ba da gaskiya ku ba Allah inna yunusa da min al-mursalin Allah yace wa inna yunusa lalle annabi yunusa da min al-mursalin wallahi yana daga cikin manzannin Allah Allah ya ce iza baka lokacin da ya gudu ilal fulki zuwa jirgin ruwa al-mashhuna abin cikawa da mutane lokacin da yawa mutane hushi ya musu alkawali za a musu azaba da azaba bata sako ba sai kaure bar garin ya ji kunya fasahama fakana min al-mudawwir ana tahiya cikin jirgin ruwa sai jirgi ya tsaya masu jirgin ruwa suka ce a cikin jirgin na akwai wani bawa ya gudu daga gurin mai shi ayi ƙuri'a ta hudda shi mu je ha shi ruwa mu wuce kalmu durmiya fasahama aka yi ƙuri'a ga ma'abuta jirgin ruwa fakana sai ya zamanto min al-mudawwir ne daga abin rinjaya da ƙuri'a fa alquhu fil bahr suka je washi teku suka wuce Allah ya ce fa taqamahu ruhutu kifi ya hade shi wa huwa mulimun ya zo da abin da za a zarge shi tahiya da yayi daga gurin mutanen shi ba tare da uzunin Allah ba Allah ya ce fa laula ba dan ba annahu shi annabi Yunus kana ya zamanto min al-musabbihina daga cikin masu tasbihi a cikin kifin kifin yana cewa la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min zalimin Allah ya ce ba dan wannan ba lalabisa da ya zama fi badanihi a cikin cikin kifi ya zama masu kabari ilahi mu yi ba sunna har da zuwa ranar da za a tarkiya an gane ko wato da yake hudin wannan aya Allah sai hudda shi daga cikin kifin an ce mi an ce ya huta ne ranar da ya shiga a wata ruwaya an ce kwanan shi 40 da ya zamanto yana wurdi ya shiga cikin bala'i a cikin cikin kifi Allah ya ce sai kifin ya jefar da shi fa na bazanahu bil ara'i Allah yake muka jeho shi huskar kasa wa huwa muli wa huwa sakimun kai yawa iya bashi da lahiya kalfar kul mumidi kamar jikakken dan tsako to abaya azumi mace batta arman shi sai in yayi sallah yayi azumi babu arme tsakanin kahuri da musulmi